al'ummar da ake da su a shekaru 10 baya din da kuma yanzu din da ake ciki. To sun dai abin da za su yi kuma sun gamsu da irin yadda suke jana'izar shugaban addini spiritual leader Ayatollah Ali Khamenei, kuma duniya da ta ji tsoron yanayin yadda za a gabatar da kila saboda barazanar tsaro, wadda kuma ma muka tattauna akan maganar ba a ga wasu daga cikin fuskokin 'ya'yan shi Ayatollah Ali Khamenei ba, banda waɗansu da aka gani, saboda wannan wani mataki ne da ya shafi al'ummar wannan gida da kuma matakai da suka kalla ta fuskar tsaro, wadda na faɗa na ce watakila ba za ta rasa nasaba da dalilan tsaro ba, wanda daga ƙarshe waɗannan maganganun suka bayyana a manyan jaridu na duniya. To saboda haka in aka riga aka duba wannan abin da ya faru har yanzu yana nan ya zaune a cikin zuciyar mutanen irin gabaki da, kuma wannan yaƙi da yadda abubuwa suka faru, kuma a daidai jajiberin lokacin da ake jana'izar ne Amerika ta yi targetin ɗin muhimman gurare da wanda ta kai wa hari, wanda kuma a wannan lokaci da aka kai wannan harin mun kalli abin da idan basira, wanda har na faɗa a cikin wannan shiri a makon da ya gabata cewa ai yadda abu yake faruwa tsakanin Iran da Amerika abin nan da ake kira sata gidan barawuranci, ba za su bari ba kuma za su ɗauki mataki. Su ma sun ɗauki mataki, wanda ina ganin ma yanzu kamar an rufe wannan zire na Strait of Hormuz kamar yadda na karanta a waɗansu jaridu a ƙarshen mako da ya wuce. Kuma dama idan aka dubi wannan yakin gaba kiɗe kamar yadda muka sha faɗa ko lokacin da aka sanya hannu a yarjejeniyar fahimtar juna, abinda ake kira memorandum of understanding, ajiji na faɗa na yi dismiss ɗinta cewa hoax ne, wato kawai magana ce ta kanzan kurege, saboda kunshin yarjejeniyar ba za a sami dama daga kowane bangare ya mutunta wannan kungiya a wannan kunshin yarjejeniya. Har ma na kwatanta da cewa kwatankwacin abin da ya faru ga peace deal din da aka sanya hannu tsakanin Isra'ila da Palestine, America ita ce ta yi mediate, ta shiga tsakani. To amma kuma abin da zai baka mamaki, da ita mai shiga tsakanin da waɗanda aka shiga tsakanin da su, musamman Isra'ila, ta fito ta bugi kirji ta gaya duniya cewa ita sai abin da take ganin ya kamata ta yi, ba abin da ya zama dole a yi ba. Ashe yasa har yanzu ruwa yana nan yana tafasa a ƙasa. To saboda kan aka riga aka duba shi yakin dama ba wai peace deal bane ba fa aka, ya kamata mutane su gane an yi memorandum of understanding ne, yarjejeniya ce ta fahimtar juna kan akai final stage, matakin karshen, matakin daukar tsara dukkan wani tsari da yarjejeniya da za ta tabbatar da cewa an daina yakin. Ai dama 2 steps ne, kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan shirin na ce ba wai ana nufin wai yarjejeniya ba ce ta an kare yakin, a yarjejeniya ce ta fahimtar juna. Wai shin bangarorin da suke yaki da junansu sun fahimci junansu, daga nan sai a motsa, sai a yi gaba wajen tabbatar da final deal din da za a yi ta ƙarshe na cewa a kawo ƙarshen wannan yaki. Shi ne abin da muka yi bayani cikakke saboda mutane su fahimta. To tun daga lokacin da aka ce an sanya hannu, a lokacin ne shakka cewa ba za a mutunta wannan yarjejeniyar ba, saboda shi yadda Trump yake, yadda Amurka take, ita lalle a bangarorin guda biyu sai dai ita Iran ta yadda duk tanade-tanaden wannan kunshin yarjejeniyar fahimtar juna din, amma ita bai zama obligation daga bangaren ita Amurka din ta ba. Har ma Isra'ila kuma ta zo ta ƙara dagula lamari, mahukunta da shugabanni da gwamnatin Bibi Netanyahu din da sauransu da makaraban gwamnatin sa suka fito suke gaya wa duniya cewa su wannan MOU din ba su san da ita ba, ba su yadda da ita ba, ba za su yi aiki da ita. Ai tun daga lokacin da san an samu matsala, kashi ya riga ya game. To saboda haka idan aka riga aka duba, yaƙi ne wanda yake ya zo akan wani kadami tsakanin mai karfi da wanda ake ganin bai kai karfin mai karfin nan ba. Duba yadda a duniya kowa yake gani kafin a fara yakin nan da an ji an ce za a gwabza tsakanin Iran da America, waɗanda suka riga suka firgita da wannan tunani suke ganin cewa a kamar wani takahe za a yi wa Iran lokaci ɗaya a murkushe ta, sai da aka gwabza aka gani aka gana shi shayi ruwa ne. Kuma duk wata tabarmar kunya da ake naɗe ta, America ta naɗe ta. Babu yanda za a ce ƙasar da ake ganin ta cewa ta fi kowace ƙasa ƙarfin makamai da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ta kuma yi karan batta da ƙasar da ake gani ta fito daga kunshin ƙasashen da ake kira developing countries, wadda Iran tana ciki,
wala Allah ni ban sani ba ko America da intelligence ox din su irin su Mossad na Isra'ila da irin su CIA sun yi underestimating sun ci alwashin karfin Iran aka wayi gari suka fito da barazanar magana amfani da wasu manyan jirage banka buster fighter jets ne wanda irin makamai ne wanda aka yi amfani da shi domin a gabayan Iran. Har yanzu ita Iran din abin ya ki kawo karshe a gabayan nata yayi wahala. To sai aka wayi gari America da ta fada cikin kogin kunya. Trump din yake ganin cewa a yanzu da kansa officially a harshe irin na hukuma na fada mulkin sa a ce an janye daga wannan yakin. America ta maimaita Vietnam a karo na biyu kenan, kai har ma yafi scenario din ma yafi abun kunyar da America ta kwashe kashin ta a hannu irin na Vietnam. Saboda yakin da ta yi da Vietnam yaki ne da aka yi by proxy, yaki ne wanda aka yi da Rasha a karkashin kasa, yaki ne wanda ita Vietnam ta rika samun covert support, goyon baya a karkashin kasa, kuma har aka samu ma cikakkun bayanai da suka tabbatar da dakarun wasu daga ciki a Vietnam din wanda suka yaki da Amurka dakarun Rasha ne a wannan lokaci. Nan ma suka kwashi kashin sa a hannu. Ga wannan kuma an waye gari Iran babu wata hujja a fili wanda za a ce ga wasu ƙasa da wata ƙasa da dakarun ƙasa da suka shigo musu cikin yaƙi suke taya su yaƙi kai tsaye da Amerika da Isra'ila suke da kuma ƙasashe 'yan baranda na yankin Gulf guda bakwai wanda kuma nan su yi da waɗannan nan a yi musu, wanda kuma har abin ya kai lokacin da aka ɗauka yau kwana nawa ma da fara wannan yaƙin February 28 ne ya kai kwana 100 da nawa kenan, wajen wata 4 ne ko 5 kuma kullun idan aka tafi America da kanta Trump ya fito yake cewa asarar da suke ta wuce tunanin dan adam. Dai rana ta duniya ta Allah idan ta fito kafin ta fadi America za ta yi amfani da sophisticated weapons, waɗannan makamai na zamani, amma kuma tana kirga asararta da kukan asarar fiye da nasarar da take gani da kuma murnar yin nasara. Kudade ne waɗanda aka riga aka kashe su, shi kansa ya bada statistical data ne yawan kudaden da aka kashe. Yanzu kimanin in ki ɗauka ma wata 4 ne, wata 3 kwana 120 ga kwana 130 kwana 150 ma misali, in wata 4 din ne ma DJ a ce kullun ana kashe dala na guga dala biliyan da, kin ga ashe kenan an yi asarar dala na guga dala biliyan 150. Sannan kuma America babban abin da yake sha mata kai da tunani da damuwa, makamanta na kure a daka fa take amfani da shi akan Iran. Akwai makaman kure a daka man, in banda da nuclear weapon da shine karshen makamin kura a daka, amma duk wani makami da yake bin shi a baya suna tuciya da irin wannan makaman, amma an kasa ganin bayan Iran. Sannan kuma ita Iran din makaman da take amfani da su ba su kai sophistication na irin wato kusan a zamanancen ba su kai karfin irin wanda ita America take amfani da su ba, amma kuma sakamakon da ita Iran take samu, Trump ya taba cewa ya sha mafarkin ga misailin Iran na yana yawa kansu wannan makami mai linsamu, makamin da kuma 'yan matan da ba su auren fari ba Iran su suke kera wannan makama. Sannan amma makan ji kusan Trump yana kumfar bakin cewar su ne suke rike da akalar mashigar Hormuz, yadda suka dama haka duniya za ta sha, ba wani zancen a ce an bawa Iran ita za ta gaba da sarrafa. Shin abinda Trump yake faɗa haka duniya za kamata ta karɓa? Babban abin da ya sa yau America ta yi losing din influence ɗinta, ta rasa tasirinta a diplomasiya saboda tsabar ƙarya da propaganda ya sa duk abin da Trump yake faɗa ba wanda yake yarda da shi. Lokacin da aka yi yakin kwana 12 a shekara ta 2025, wai ba Trump ɗin nan bane ya fito duniya ya nuna cewa duk wani makami da Iran ta mallaka na sinadarin kera makaman kare dangi an waye gari babu shi, sun yi destroy it completely. Ba su suka faɗi wannan ba. Da aka dawo wannan yakin da aka faro February 28 din nan 28 ga watan Fabrairu zuwa yanzu ba shi ba.